2020 with regards to the deposition of the former Emir in my capacity as the Secretary to the State Government. I have been directed by His Excellency, the Executive Governor of Kano State, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, OFR, based on the powers conferred on him by the provision of Section 11, subsection 1 of the Kano State Emirate Council Law 2019, that is equivalent to Hijrah 1441. The appointment of Alhaji Amina Ado Bayero, the former Emir of Bichi Emirate, as the new Emir of Kano State, of Kano Emirate. He is the 15th Emir of Fulani in Kano Emirate. This follows the recommendation received from the Kano Kingmakers to His Excellency the Executive Governor of Kano State. And as you can see, our royal fathers, the Kingmakers of Kano State, are here seated with us. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bari in karanta da Hausa for our public audience. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Manya-manyan jami'ai, kwamishinoni da iyayenmu sarakuna masu nada sarkin Kano, sauran al'umma da muke wannan waje, 'yan jarida, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A sakamakon mataki da majalisar zartarwa ta jihar Kano ta ɗauka dangane da masarautar Kano, a matsayina na sakataren gwamnatin jihar Kano, an umarce ni da nasarar da al'ummar jihar Kano cewar mai girma gwamna jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje OFR, bisa ga dama da dokar kafa masarautu ta jihar Kano 2019, wadda ta yi daidai da 1440 da Islamiyya, sashe na 11 na wannan doka kuma kaso na 1 na tanadar da amincewa da tabbatar da Alhaji Aminu Ado Bayero, tsohon sarkin Bichi, a matsayin sabon sarkin Kano mai daraja ta 1. Hakan ya biyo baya saboda zaben da masu nada sarkin Kano suka yi kuma suka tura wajen mai girma gwamna domin ya tabbatar. Ma don haka ya tabbatar da kamar yadda na ce, mai girma Alhaji Aminu Ado Bayero, tsohon hakimin ɗayan sarkin Bichi, a matsayin sarkin Kano. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To alhamdulillah, na ga an zo ƙarshen wannan taro na wannan sanarwa, da haka kamar yadda aka buɗe da addu'a, daga za a sake rufewa da addu'a. Zan miƙa abin magana ga Alhaji Kari Sa. Salati Ramadan.
karanta kulkon lawan kafa uku Allah ya kan mazubacin mu. Ayatul kursiyu da lafi Allah ka ba wannan jiha ta mu lafiya da zama lafiya. Allah ya taimaki mai girma gwamna, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙare masa jagora a cikin al'amuransa. Ayatul kursiyu da lafi. Mu kara lafi kafa daya. Allah ubangiji ya taimaki mai martaba sarkin masarautar Raja Aminu Ado Bayero. Allah ya riko da hannunsa. Allah ubangiji ya ji kan sarki Ado, Allah ya ji kan sarki Alhaji, Allah ya gafarta musu. Allah ubangiji ya bashi tsawon rai da nisan kwana irin nasu. Allah ya bashi iko ya kamanta irin yadda suka tafi da sarautar Kano. Allah shi ma ya bashi iko ya tafi da ta haka, ko ma sama da su don sai ta Rasulullahi da ilafi. Fatiha kafa daya. Dukkan masu nada sarki da suka zauna suke wannan nazari suka fito da wannan ba Allah to Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya mana jagora baki da ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا جنة مع الأبرار يا حي يا عزيز يا غفار العالمين.